kiɗa dai na ce ku bani kiɗa dai na yau wakar zakin fama gare ni masoyi yana da halacci wanda ya bari shi bai gane ba makodan muna tafiyar Salamu alaikum. Wallahi yara sun tafi yawo suna gona sun tafi dauji yau ya garin ko ke ne a tsakar ranar da ni da Bari. ikon Allah babura Magana ce take tafa da ni. to tare fa In ce dai wa'annan mutane da zalimai manyan garin da matan da maza. Ba su zo nan gurin sun ce ki ba su katin ba. a haba kawata ne nace ban san yancin mutunci na ba sai ya zan dauka in bayar ni ban bada rijistar ko ne ake cewa ne ne ba ni ban bayar rijistar zaɓe ne ko rijistar ne ni ban bayar ba wallahi na nan al'ada Dan kuwa yanzu ne suke gida su samu mata ko maza suna da gida wai a ba su katin da. yanzu zalunci matan nan masu ƙarƙari Barke ne. kaji yan Sun da zalunci mutane. sun da Ba mu mutane san me muke yi. sun ga muna awa da wanki Zuwa za mu yi mu dangwala ga wanda ya cancanta. wanda ita ta za mu dan wadawa wai ni ga wadawa za ta dan wadawa ne Ke kuwa wannan ciki wa ya kamata ki dangwala kin manta mutum ne da ya mana rabon dabbobi. Ke kin gani da garke na yi cika? Yayi makin? Ne. ni ma wallahi dabbobi na tana da jinjin Ni nake suke wannan idan na rarraba su ma kuma na raba wa mutane da ke kai ma suna amfana suna cin arziki Wannan me ya fi wannan? gaskiya babu ke kai daɗin nan ko ko dan ka sha kankana ai ka zaɓi wannan ba ka sha kankana ka sha ayaba ka abarba ai kayan daɗi ne ko dan ka wani ai ka zaɓi wannan bawan Allah Sai dai manga da ya kai hadi'a sosai ma. wallahi wanda mu zaɓi wannan bawan Sai Allah dai bari ke sa ne ka fiyayye. ai kwanta da Na san ki, na san ki. shiriri ta mata ba Idan an nuna mu. na san yanci na in da ya fi ba mu wannan wargarki kina ganin fa guda iya ba a manta ga su 10 sun hayayyafa su a hadin wai ni wa za ki dan gudawa ne gabata Ke kuwa wa kike kai kamata dangula ina mutumin da ya raba mana dabbobi. ko Ba ya fito takara ba? shi ne wanda ya ko dan ka kankana kayan daɗin na ai ka zabe Wa ya baki labarin jam'iyyar da ya fito? mai gidan ne Allah? wallahi mai gidana ne har gida yake ga ya cewa ai wata mutum wallahi ya fito takara wannan mutum wallahi ai mutumin arziki ke ni zan ga mutumin arziki Ke dai bari. wani na yanzu har amfana ake Sosai ma? kina ganin yanzu har gawi nake sha'ar da yan binni wanda binni nake tafiya dabbobin nake siyowa a Allah! Ya ji ma biyu gashi wato. kudin mata wallahi ina gani na Wannan dan kashe shi ya sarka? a ta na siyo da binni Amma shi ne gidan ba? kake ji tsada Allah. na da katuwar wannan maraki na je na siyar Yo to ai na kin ga ni ma yan kama guda ɗaya. sai mu shirya mu shirya a mana hanyar ko ba mai gida ya ga dan ba ke ki ga batan kishiya ba a'a mata wallahi mai haƙuri da alƙawar mai saka o kuka Mai sai da hukun kwasiya. mai